Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Maryam Shakir Sumbot. A video mu da yau za mu magana kan yadda addini yake da yadda mutane suka dauki addini da yadda kuma suka dauke. Mutane sun dauki addini abu ne kawai wanda yake tsakaninka da Allah daga lokacin da kai shikenan. In kai sallah, kai zakka, kai haji shikenan kai gaba. Bayan sun manta akwai abin da aka wajabta musu tsakanin su da bayin Allah, shi ma dole ne akan su, in ba su yi ba za a sa musu su biya ga yadda Allah ya shirya ba su nan da ne. Yanzu mutum za ka ga ya ci naman mutum, ya zage mutum, ya ci haƙƙin shi ta ko ta yaya, yana gani nowal ne. Kana ci haƙƙin mutum ba abin jin daɗi ne. Bayan haka kuma ba addinin musulunci ta yi hani da shi. A ayan Allah subhanahu wataala wanda yake cewa ya ayyuhal ladhina aamanu laa yastakbirukum min qawmin asaa an yakunu khayran minkum wala yasawun min nisaa'in asaa an yakunna khayran minkum wala tanabzu anfusakum wala tanabzu bil aqwam isaa yasbuhu fusukum ala ni'am. Ya kuma yadda kuka yi imani, la yasfar qaumun min qawmin, kar wasu mutane daga cikin ku su yi wa wasu mutane daga cikin ku izgilanci. Me yiwa kar su yi izgilanci? Kana tunani misali ka fi mutum da wani abu a kuɗi, ilimi, kyau, kawai sai ka dinga, in mutum ya zo wucewa ka dinga masa izgilanci da wannan abin da ka fi shi. Zai iya yiwuwa wannan abin da kake tunani ka fi shi, shi ɗin to ya fi ka a gurin Allah. A sai an yi kunu khairan minhu. Zai iya wannan mutumin zai iya fin ka a gurin Allah. Wala lisan min nisa'in, kuma mata ka ku yi tunani wannan magana kawai a banza ne. To ga mata duka da mutane gaba ɗaya al'umma aka yi. Mata ke ma kar kina tunanin wance ta bata da kyau. Ana magana wala wancan mummunan ki tashi ki bar gurin nan, a kin fi ta kyau, a kin fi ta kuɗi. Kina tunanin ita ma zai yi wannan wanda kike cewa mummunan ta fi ki a gurin Allah. Wala talmizu anfusakum, kar ku yi raɗe-raɗe wa junanku. Kar ku yi raɗe junanku, misali mun zu haɗu, kin san me ya faru a gidan wance? Kin san me ya faru da wance? Kaza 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 kaza. Kawai abu ya faru da mutum, ƙiris kake jira ka ji labarin kai ma ka kai gaba. Abu yana faruwa da mutum, shi kan shi alama bai san abin ya faru da shi ba, kai ka sani ka baza shi a duniya. Wala tanabzu bil alqab, kar ku kira mutane da sunayen da ba sa so. Kamar misali yanzu sun duniya ba yawancin abin da ake kira, ka ga wani ya kira ka da suna ba don kana so ba, to ba a so, shi ma addini ya hana. Bisa ni sun rusu ba da ne. Abu ne mai muni wanda da kana cikin wanda suka yi imani, da kana cikin ka yi sallah, ka yi zakka, to ka zama mumini, ka yi waɗannan abubuwan da dukkan tsakaninka da Allah dai ka zama mumini. Amma sai ka zo kuma tsakaninka da bayin Allah ka ci naman wane, ka ci kuɗin wane, ka yi wa wane ƙazafi, ka yi wa wane ƙarya, kai sai ka tashi daga mumini sai ka koma fasiki. Wannan abu ne mafi muni bisa lismin fusuk ba da iman. Wannan abu ne mafi muni wanda zai faru da ɗan adam. Bayan da kana cikin mumini yanzu kuma ka zama cikin fasiki. Kamar lamya tum wa ulaika, kai wanda yanzu kake kallon bidiyon nan har yanzu da sauran lokaci a gurinka za ka iya tuba. In kuma baka tuba nan ba kana cikin azzalumai. To so yanzu in kai kana kallon bidiyon nan kuma halinka ne ka gyara ka tuba yanzu da kai ake yi. Ba da wai akwai mutane da suke tunani in an sako da aya ana yi da mutanen da suke zama da annabi. Bayan ba haka ba ne, tun daga zamanin annabi har ƙarshen har tashin kiyama, duk wani lokacin da ka ji an ce wannan ayan ƙur'ani ne ka ga ya kaza, ta yi hani da kaza, ka ga wannan abun aikinka ne, dole ka daina wannan abun, ka kuma dole ka yarda wannan ayan da kai take hanawa ba wani ka ba. Ba kowanne ba wai ana yi sai ka ce a zamanin annabi ne kai kawai yanzu kana jin tafsiri ne abin da ya faru. A'a, da kai ake wannan ayan kai ake so ka gyara ba wani ba. Ka sa a ranka wannan ayan wa kai aka saukarwa. Da haka da Allah jama'a, duk wanda ya san yana da wannan halin mu gyara. Har yanzu da sauran lokaci kowa zai iya gyarawa ya tuba da niyan ba zai ƙara ba. Mai kiyaye gaba. Nagode sosai sosai.